Yan uwa almajiran Sayyid Ibrahim Yakubu Zakzaky na garin Illelah sun gudanar da muzahara ta nuna rashin amincewa su da ci gaba da rike passport din Sayyid Ibrahim Yakubu Zakzaky. Yau Juma'a ne 4/14 ga watan Ramadan, wanda ya daidai da 15 ga watan 4 2022. Yan uwa almajiran Sayyid Ibrahim Yakubu Zakzaky sun fito muzahara bayan kammala sallar Juma'a a babban masallaci dake garin Illelah. Muzahara an fara ta ne da misalin karfe 2:30, inda aka shiga sahu cikin tsari, aka daga fastoci da kuma kwalaye masu rubuce-rubuce masu kira ga gwamnatin Buhari da ta gaggauta baiwa Sayyid Ibrahim Yakubu Zakzaky passport din shi domin ya je kasashen waje neman magani. Wakilin yan uwa na garin Illelah Malam Muhammad Ibn Ismail shine ya jagoranci muzaharar, ya kuma gabatar da jawabi bayan kammala muzaharar. Bayan kammala jawabin sa ne aka yi addu'a aka sallami yan uwa. Karshen rahoton kenan. Armiya'u Muhammad, Almizan TV daga Illelah ta jihar Sakkwato, Najeriya.